Alibushin daga Sarki Goma Alhaji Safiyani Ibrahim domin ku duba agogon ku ga minti nawa za a yi ana wannan katakurwa godiya bice mu je da wasa akwai kyauta ta musamman daga sarkin kudu murtala Alhaji Safiyani Ibrahim naira 20,020 ga wanda da ya rage na kuɗe da 'yan wasa a ganin wasa ka shirya fara za mu gani Vamos, cara. wasu ko? Musa ba ka ɗauka wannan ba? Doguwai.
bro, kun zo daya. Ya Allah ba kwata ba uwa da ke da Kaloga, Musa. Bam. Ini je kamera mutu da sai. Yawa. Suna su jahilai. Mai martaba zai rika wannan a kyauta da gwarza jarumin dan wasa Hussein Arasu zai karba daga hannun mai martaba Alhaji Sassani Ibrahim Goma sai na rafi wannan shi ne wannan dan wasa wannan shekara wanda ya zo na daya muna godiya ga wanda suka samu damar halarta wannan taro na Tuniya da ƙungiyar